A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli 'ala aini zatikal ladzi tafarrana wa jami'i. Wala alihi haka darihi wala mikidari lazim shihaneda ainihi malam ayri sharifai baki daya muna muku salam ayri nta adina musulinsi wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kwa nabiyu wa ajimu wa kan daya makoda muki bayar wa di shafi asrar da sauransu kini muka ci yau bari mu dan yi kokari mu dan zo da wasu sauruka muhimmai wanda insha Allah in dai mutum salabi yake nema na harkokin samun kudade da sauransu idan Allah ta'ala zai samu tita in dai amfani da saurukan nan sauran tabbatar da ingancin su kuma an jarraba su insha Allah ta'ala to kaman yanda nayi bayani din lalle kuwa an jarraba su kuma an tabbatar da ingancin su iznillahi ta'ala to zan yi bayani insha Allah Allah da sai a mana karamanta ai mana shiyarin na bidiyo zuwa ga wannan bidiyo lain da muke a mana shiyarin zuwa ga mu almajire sannan idan ba ko ne wannan page namu a mana following sannan ainihin shiyarin din dai kamar yadda muka bukata insha Allah ta'ala to sirrin da za mu bayar na farko ko da yake bari mu ba da masu hatimai ba so da hatimi zai dan ba da wahala kaɗan dan dai kuwa insha Allah yawa a gurguje insha Allah sirri na farko da zan bayar shine wato sirri na mabudin wato dukiya ko muke samun duniya da kuma fatahi daban-daban mujarrabi don ana cewa sa miftahul duniya kun fa kun insha Allah dan da bayanin sirrin yake a gurguje shine jalabi ne na samun arziki da dukiya inda ake aikin shine bayan gabatar da miftahul amali ana karanta astaghfirullahu alladhi astaghfirullahu kafa dari allahumma salli ala mufarrijil qurubi maulana muhammad wa ala alihi fadari sannan sai garanta Allah fatahu qahar Allah fatahu qahar Allah fatahu qahar kafadari 861 sannan sai garanta ya wadudu ya wadudu ya wadudu kafa 2000 sai wannan sanda da za a ji yanzu na karanto shi insha Allah shine haisu kabi kabidu mudaisu kabiru ya haisu kabidu
mudaisu kabiru haisu kabiru mudaisu kabiru haisu kabiru mudaisu kabiru kafa 1111 sannan wannan aikin ana shi tsawon kwana 7 ne kuma ana wurin safi da yamma safi da yamma kaman bayan ka gabatar da kaman bayan sallan asuba da kuma wato bayan sallar la'asar to biiznillahi ta'ala ba zan ce komai ba dai sai waɗanda suka jara don sirrukan da muka baya ina da yaƙini sosai a kan shi insha Allah shi ya sa da yawan an jaraba ake mana addu'a ta alkhairi sai kuma sirri na gaba da zan bayar sirri ne shi ma jalabi ne na kodi yaushe wato kamar a ce ma kodil yau akwai wani sirri da ake cewa idan kana yin sa to ko duk wayewan gari idan ka yi sa to abinda za ka ci ka ciyar da iyalai ba sai ka gare ka ba wannan rana ko kuma ana yin sa sati-sati in kai daga wannan sati zuwa wani sati Allah zai hurma duk wani abun da zaka ci da buƙatunka kowane irin girma to wani kotile yau ma za ka ga wata-wata ne wani shekara-shekara ne to amma wannan sati-sati ne insha Allah kotile yau ke sirrin da in ka yi shi abun da zaka ci ka sha ka yi tufafi ka biya duk wani buƙatun ka da kake so ba zai gagare ka biznillahi ta'ala shi ne yanzu za mu ba da shi insha Allah sai a saurara da kyau kuma ainihin wato kula da sakanta mai yanda za mu na karantawa insha Allah bayan ka gabatar da miftahul amali ana karanta wannan sirrin ne a wato daren juma'a kamar ranar alhamis da dare kenan tsakiyar dare lokacin ko ina shiru to ana yin shi wato kusurwa hudu ne wato masharik da magarib da shimali da yamin wato da gabar da yamma da kudu da arewa a gefen ɗakuna kenan an fahimta farko idan ka zo kai shirin wurdinka ka gabatar da fitawar amali kana fuskantar kana gefen gabar kenan kana fuskantar kibla a gefen gabar din to sai ka karanta wato za ka karanta wannan sakan damin shine haisun kabiru mudaisun kabiru haisun kabiru mudaisun kabiru haisun kabiru mudaisun kabiru kafa 1111 sannan kuma sai ka koma kana fuskantar alƙiblan sai kuma ka koma ɓangaren wato magarib wato ɓangaren magarib sai ka karanta haisun kabidun mudaisun kabisun haisun kabidun mudaisun kabisun haisun kabidun mudaisun kabisun kafa 1111 to bayan ka gama ɓangaren magarib sai kuma ka dawo ɓangaren shimal kana fuskantar alƙibla fa ka dawo ɓangaren shimal sai karanta haisun kabidun karimun jamilu haisun kabidun karimun jamilu haisun kabidun karimun jamilu kafa 1111 sannan kuma sai ka dawo wato ɓangaren wato yamini shi kuma ka karanta haisun kabidun uluwan kabira haisun kabidun uluwan kabira haka za ka karanta kafa 1111 to biiznillahi ta'ala in dai kai wannan a wannan dare na alhamis wato daren juma'a kenan a daren juma'a kai wannan to har zuwa wata daren juma'a duk wani buƙatunka biiznillahi ta'ala kowane irin sai ka biya shi cikin sauki duk satin dai kana da wannan sirri kana yin sa
to zai zo maka jalabul kutul yau eh wato kutul yau jalabi na idan ka ja shi duk wani buƙatun ka zaka samu biznillah ta'ala sai kuma zan ƙara mana da wani shi ma na jalabul kutul yau shi ko da yake barin bar shi da sai ina mun saki samun dama nan gaba barin mu ba da sirri na gaba da muke so bayar biznillah ta'ala sai kuma akwai wani hatimi na ya jami'u saboda yan kasuwa masu neman bodi da janyi wa mutane da idan amma bari mu ga idan za a iya ganin shi a bidiyo to za mu iya ba da sirrin shi kun ga kamar wannan hatimi sai a samu dama a kwafe shi lalle za ku gani an rubuta ya jami'u ya jami'u ya jami'u kafa wato shida na bakwai ɗin sai aka buɗe minjayen aka sa wannan hatimi lalle to wannan hatimi da ake gani a tsakiyan shi za a ainihin saka abin da ake so in jama'a ne sai a sa rijal wan nisa'i insha Allah in ma kuɗi ne sai a sa almalu in ma wani buƙata ne sai a sa la sai a darubuta shi ne a farin takarda kamar yadda aka gani a tsakiyan hatimi a sa buƙata a yi layin ƙarami sai a ɗaura a kan casbi ko kuma a shagon da kake kasuwanci ko kuma a wuri da ya shafi inda kake so jama'a su taru ko su zo maka to lokacin aikin inda hali kai hayaƙi da bukuru ke sa'an da bukuru ka hari ka ga ijaba nan da nan ka ga wato ƙarfin tasirin aiki saboda shi bukuru ke sa'an da bukuru ka hari su kaɗai ma ba ƙaramin turare ba ne dare kuma ka haɗa su kana hayaƙi kana wurin ya jami to idan kana turara su amma ko ba a samu turarin ba za a iya yi amma da turarukan sun fi ƙarfi lalle to sai a samu sai a ɗan yi layin ɗaura a kan carbin ko an kai gun da ake so jama'a su taru sai a kama shi wannan wuridi ya jami'u ya jami'u ya jami'u ya jami'u za a yi sa 1111 kullum za a nan kullum yau biznillah ta'ala indai ana yin wannan a rike shi kamar sati ɗaya a ganin yadda kiran jama'a za su kasance to in Allah da indai kana yin wannan kullum kullum sai an samu karuwan jama'a da wanda za a sadin ya samu alkhairi a wajensu biznillah ta'ala sai kuma za mu sirri na gaba shi ma don Allah ya ba mu daman wato hatimin ya bayyana an gan shi da kyau insha Allah bari mu ainihin nuna hatimin in Allah ya sa ya fito an gan shi za a iya kufewa to za mu ba da sirrin shi insha Allah kamar wannan hatimin da ake gani na gani da kyau ai za ku ga gashi nan an ainihin rubuta ga da ku ga lambobin cikin shi tsakiyan hatimin kuma ka sa adadin mali wurin kar za ka sa adadin kuɗi ne da kake buƙata eh insha Allah sannan kun ga gefe gefen hatimin an zagaye da Allahu Allahu ahadu qaharu samad insha Allah to shi kamar yadda kuke gani ga bayanin shi nan fa'ida ne na samu wato kuɗi wanda ake da buƙata kuma mujarrabi ne musamman wani hidima ya taso maka insha Allah ta'ala za a samu biyan buƙata da idan Allah ya sha eh aikin ana yin shi tsawon kamar zuwa kwana uku ne ka talbe da wani nisa shi ma inda hali a samu wannan turare ana turarawa lokacin wurin domin ƙarfafa sirrin da samun abin da ake nema cikin sauƙi domin su yawanci irin surukan nan idan kana jin sunayen to hadiman sunayen Allah ko ayoyin Allah ko suna halartowa wurin to sun fi so an zo su ga wurin da ƙamshi ya gyaru ya yi kyau
kuma ya zama na bukata wani lokaci na alkhairi. To, inda ake aikin ana ainihin wato rubuta wannan hatimi da ake gani, sai ka sa da buƙatanka wato adadin kuɗi a cikin hatimi, sai ka yi laya, sai ka sa a cikin ajiyar rigarka da koyaushe da za ka na sawa tsawon kwana uku. Duk rigar da ka saka za ka sa wannan laya a cikin ajiyar har zuwa dai ka kammala aikin kwana uku, insha Allah. To, duk dare ga yanda za ka yi aiki, za ka yi sallah raka'a biyu, bayan fatiha za ka karanta suratul ƙadiri kafa bakwai, raka'a na biyu bayan fatiha za ka karanta suratul zilzilati kafa bakwai, bayan ka yi sallama sai ka ainihin karanta astaghfirullahu kafa ɗari, sai salatin annabi kafa ɗari, sannan kuma sai karanta Allahu ahadu ƙaharu samadu. Za ka karanta shi ranar farko, za ka karanta kafa 2,300, sai rana na biyu za ka karanta shi 2,000 shi ma da 300. Sai rana na uku za ka karanta shi 2,400, in ka haɗa adadin zai baka ka karanta 7,000 adadin kun kenan, babban adadin kun ko in ce na tsakiyar adadin kun. Insha Allahu ta'ala. To, to idan fa kai wannan aiki na kwana uku, to ka sa a ranka kamar ma ka samu wannan kuɗaɗe da kake da buƙata. Bi izinin Allah ta'ala, domin farkon sirrin makon jinnata muku jarrabi irin wannan sirri, idan ka ga ka yi ba ka dace ba, to matsalan daga wajenka ne za ka samu, kuma ko da ka bincika za ka ga wallahi haka ne, don ba wai fariya ba, mu duk sirrin da za mu bayar muna ƙoƙari ne mu ga mun kawo mutane abin da zai amfane su, wanda sun yi sun ji daɗi, su muna addu'a na alkhairi insha Allah, ko da bayan ba ma nan ne. Bizinin Allah ta'ala. Sai kuma sirri na gaba da za mu bayar insha Allah ta'ala. Sirri na gaba da ainihin muke so mu bayar, na kamar mun taɓa bayar da shi da jumawa ko a Facebook ma mun bayar, a YouTube mun bayar, ya kai shekara wajen biyu ma da bayarwa ko uku. To, amma saboda muhimmancin shi za mu sake dawowa da shi in Allah ya yarda. Sirri ne na jalabi babba wanda mukan iya kiran shi da mabuɗin banki. Abinda ya sa kuma nake ba da irin wannan suruka na jalabi masu ƙarfi-ƙarfi wanda na tabbatar nake da yake ne a kansu, saboda matsaloli da ake shiga na rashin kuɗi da babu yawanci yanzu, za ka samu damuwar mutane kuɗi-kuɗi da sauransu. To, garin karkaje garin haka ɗan garin wato me ake cewa ne, wai mai neman kuka sai aka jefe shi da kashi ne, kawai dai misali. Kada ɗan abin hannunka da kake tattalawa kake son kai gaba, ka ji lamarin almajirai a cuce ka, shi ɗin ya zama na ma baka da shi, shi ya sa muka muke ba da shawaran a riƙe jalabi, a riƙe jalabi. To, wannan jalabi kawai turaren da za ka nema kafin mu dawo, kuma mun faɗa mutane muna wato sai da turaruka da abubuwa ma da dama na harkar almajirai, saboda yanda muka ga ake wahala mu almajirai, kawa a mana afuwa, matsala ne na network ya yanko yanzu insha Allah, bari mu da wuri mu gama kuga ga nan hatimin nan, Allah ya sa da ganshi da kyau, kun ga yanda hatimin yake, ko shine hatimin yawa yanda bayanin sirri yake. Sati uku ake yin aikin, sati uku. Ranar farko bayan ka gabatar da fitawul amali.
wannan hatimi ka rubuta shi wato ka rubuta shi a takarda ka sa buƙatunka a ciki ko ka sa almalu ko kuma wani buƙatunka dai wanda kake da yau kuma baka san adadin su ba kawai dai kana so buƙatunka yana biya ka sa kawai adadin amwalin nasu shine 5,995 insha Allah sai kai layin shi ka daura kan tasbinka amma shi ma ka shafa mai turaren kafin kafin sannan zaka iya sake rubutawa ka sa bakin kofin gidanka a gidan haya kake ka lamakala bakin kofin dakinka sannan zaka iya rubuta shi a kan ya shi ma ka sake iya fama ka sa da buƙatunka ga wuri uku kenan eh satin farko bayan ka gabatar da fitawul amali zaka karanta astaghfirullahal lazim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum atubu ilayhi kafa kullun har zuwa satin kullun zakai kafa 1,782 har zuwa kwana 7 in ka adadin zai baka 1,012,479 in ka yi wannan aikin sati ɗaya sai ka saya ƙura ka saya nono ka dama shi da ƙura ka sa su gaji sosai sai ka samu yara ƙanana wanda ba su balaga ba sai ka raba musu nono su sha sai kuma sati na biyu ka shiga wannan aiki kuma Allah da ake farawa sati na biyu ka shiga wannan aiki shine salatul fati ne kawai salatul fati da farko har karshe Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa fati da ma'ubli qawlati min masabaka nasrul laki bilaki waladi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa dirhi wal kitabil azim yawwa daga farko har karshe zaka yi shi kullun zaka yi 1,782 in ka dare din shi sati ɗaya da kai zai baka 1,012 shi ma da 479 in ka kammala yi ka saya nono ka zuba suga ya ji sosai ka saya nono da wura ka dama ya ji suga sosai sai ka raba wa yara ƙanana wanda ba su balaga ba sadaka sai sati na uku shi ba za ka karanta sai ka shiga aikin fatiha fatihatul kitabi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين daga farko har karshe kullun zaka yi 1,782 shi ma kullun har tsawon sati daya idan kai idan ka dade din zai baka 1,012,479 shi ma yake sai wannan nono ya ci suga sosai ka dama shi da wura da suga ya ji sosai ka raba wa yara ƙanana sadaka to biiznillahi ta'ala in dai aka yi hakan sati uku kenan ko to kafin ma ka cika adadin zaka dinga ganin kuɗaɗe to zaka dinga samun kuɗaɗe wanda wasu ma za su ɗauka kamar sata kake amma kawai girma da ƙarfi ne na jalabi in ka kai wannan bai tashi ba to ina ƙara min ta jalabi matsala abinka ne sai ka san menene zaka yi kuma a kowane rana da kake wannan aiki akwai sakandare da zaka ja eh wato tun farin aikin istighfari kuma a ranar shi na farko idan kai 1,782 zaka karanta wannan sakandare shine shagashashu jarushi lalle kaman yanda muka fada haka za a karanta shi shagashashu azgashu shagashashu tasjarushi shagashashu azgashu shagashashu tasjarushi kafa shi ma 1,780 da biyu ake karanta shi ma kowane rana da kai sai lalle kuwa kamar yanda muka yi bayanin shi insha Allah haka za a yi
kuma kowanne rana da idan ka ja askaran wannan rana har zuwa sati uku to za a ƙarshe fa sai kai wannan sakandare shi ma adadin sa haka za ka yi insha Allah har ka ainihin kammala to bi iznin Allah ta'ala indai ka ainihin ka kammala wannan aiki da muka fada to insha Allah ko menene ake bukata wannan wato kwanaki za a same su bi iznin Allah ta'ala musamman ma gefen jalabi na samu wallahi wannan sirri ne mu jarrabe insha Allah to ɗan uwa anan za mu dakata har aminta da mana shiyarin ni shi wannan bidiyo da muka yi kuma muna sai da turarukan ayyukan almajirai da kuma magunguna da ya shafi na cututtuka da irin na mata na islamin habar sannan muna sai da zoguna ingantattu wanda muka haɗa shi da ingantattun asirai lalle kuwa insha Allah kada a manta kaman wato zoguna na samun buɗi a harkoki lalle samun buɗi a harkoki ya harkoki kowane iri na kasuwanci da samun mulki kowane iri ne da samun ci gaba a wajen aiki da dafa ida jalabi da samun farin jini da kwarjini da samun nasara a harkoki da tare jama'a da magoya baya da samun arziki mai dorewa da samun nutsuwa da kwanciyar hankali da dai sauransu muna da zoguna daban-daban biznin layi ta'ala kuma za a ga location din da muke insha Allah ko da ana neman mu muna tara mu jalingo ne biznin layi ta'ala kuma ko da jinya ne da ya shafi iska ko wato kare sirri da sauransu insha Allah duka muna kokartawa mu muna aika ku da magani biznin layi ta'ala ko aina haki to alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikin din ya kana da ya kana stai da nasara da mustaqima sallallahu alaihi wa sallam ta ingaru da bala rabbil alamin sallallahu alaihi wa sallam wa muhammadal fatil ma'budi qaratu min asbaga nasrul laki bilaki waladi la sirati kana mustaqima wa la aliya qadri wa lam kidar lazim subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin